ya zamto shugaban yan Nijar. Shiga mawuyacin hali ya farko, amma da zuwan CNSP gobe ya canzo. Aitin da kiɗa ya canza, dole rawa ma a canzo, domin gwarzo ya zo ne dan ya gyara. General Chani mai aiki babu dare ba rana, shekarar da guda da kuke mulki ni'ima ta sauka. Ba ku zo bautar salon ba bare rago ya suna. Duka 'yan Nijar mun shaida mun ce sai baba ta kauce falke daga nan tafiyar nan babu girinka, domin General Chani gwarzo ne a kasata. 'Yan Nijar mun shaida komai ne ya canza. Suna ce sai Chani mai gani ai Allah shi ne ke yin komai. General Chani ya zamto shugaban yan Nijar. Bismillah Allah ke ne zan sanya farkon lamarina. Salati gurin ma'aiki a banana. Baba Tani ga 'ya'yanka akan ka nemi mun kai ne. Baba Tani muna ƙaunar ka, ka kwato 'yancin 'yan Nijar. General Tani alhamdulillah ka zam jigo 'yan Nijar. Nijar ai har ta sauya da zuwan kauban talaka. Ka Tani maganin 'yan iska, shi da mugu ba a shiri sama in sun yi face to face zai ruga. Da muna hijabin rani da gabani mayafin karshe ka ja da jani za mu saka. Baba Tani soja nake so a ban wuta ni zan kashe arna. Bum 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 bum. Yan Nijar ku gyara zaman ku, Nijar ta canza ba da ba. Ni akan kasa ta malam zan iya kwana barin sa. Baba Tani Allah ya girma rabbana ya kama ma. Masu cin amanar kasan mu gobe nisan jifa ku sani wataran ai sai ya zo. Baba Tani soja nake so, na ce muku soja nake so a ban wuta ni zan ci uwar su. Baba Tani
Umar ne komai ya farko zai zama